Uwar gida dai. Kai uwar gida. Na'am mai gida. Da Allah ka fito zan tafi wajen Dr. Goje fa. Haba, je in yi mashi magana. Mai gida ni ma na fito mu tafi. A'a, kana ji? Bai kamata kai ka bi ni ba. Saboda shi Goje mutumin kirki ne. Ni abin da Goje ya yi mini, to bai kamata ni ma in tafi da matana ba. Ina zuwa fa yashe min Hamadu Jabi ya zo ya kama hannuna a gaban mutane sun fi 200. Ka gani mutum da ya mutumta ka haka, bai kamata kai kuma ka zo ka tafi da matanka ba. Abin da ya bani, musa Allah ya bamu mu samu. Shine rabon mu, kai hakuri. Kuma zan je in dai mai mala yana raye. Sai na kira mai mala nashi, mai mala, ka rike mana Dr. Goje. Wallahi Dr. Goje ba mutumin banza bane, kuma Dr. Goje wallahi mutumin kirki ne, yana son talakawa. Wallahi Dr. Goje da kudin sa ma yana taimakon talakawa a radu. To da ka kai hakuri, zan je duk abin da ya bani in karba in kawo maka. Amma an zaka ƙara komawa har da ni za ba damuwa wala komi. Allah ya kare. Nagode. Ka gaishe shi. Nagode, yauwa. Allah in akwai wani mai noma na in yazo kashe na je wajen Goje zan dawo.